abin so na tashi ji daɗi ne umi, na same ki haka karamci ne umi, waƙi nake a hakikata waka ba za ni daina ba. Shi waye ya aure wacce take son sa, wata dole za a yi mata aure ko tana ba ta son sa. A karkasar jawabi na nake, batuna na kan soyayya ta nake. Allah haɗa ni da mai sona san daban wa wani tilasa ba. Haka karamci ne umi, waƙi nake a hakikata. In za ka nemi diyar aure ka nemi wacce take son ka, macen da za ta yi ma ladabi ta dinga nuna tana son ka. Aure na dole a bar shi akwai matsala, aure na so in anya akwai walwala. Ni na yi rashi na abin da na so zuciya ba na jure ba. Na same ki haka karamci ne umi, waƙi nake a hakikata. In na tuno ki ina jin zuciya kamar za ta faso kirji, lokacin numfashi ya tsaya kunnuwa na sun rasa ji. Na san ba zan ga kamar ki ba nan duniya, ba yar da zan so ta makarke duniya. Sai dai kawai in kale dan zuciya ba haka ta so ba. Na same ki haka karamci ne umi, nake a hakikata. Ni mawaƙi ne ko a ina na faɗa ba zan ɓoye ba. Na san akan haka an kana na auren ki ba wata hujja ba. Yau zuciya ta san matsayin da ta rike, ina za na je a cikin duniyar gaban fake. Allah ka bani abin da na so a lahira nan ban samu ba. Na same ki haka karamci ne umi.